neman daren lailatul qadari musamman kwanaki 10 karshe na watan azumin Ramadan. Dukkan watan azumin Ramadan yana da fa'ida, amma kwanakin karshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada muhimmanci a kansa, kuma mu al'ummansa ne sai mu koyi da shi. Ya kasance yana neman daren lailatul qadari, musamman daren lailatul qadari dare ne da Allah ya sifanta da cewa ya fi watanni dubu nan za ka ga cewa an ka buga shi za ka ga ya baka kusan shekara 40 shekara 84. Saboda haka dare ne wanda yake ake bukata kowa ya yi kokari domin ya ga cewa ya samu nashi, ya bauta wa Allah sosai a cikin wannan dare don ya samu rabon shi. To kafin ba wani wanda zai ce maka ga daren exactly ga daren da yake faruwa. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme shi a cikin kwana 10 karshe na watan azumi. Ba wata alama da ta nuna maka cewa ga daren da zuwa, amma malamai da dama sun tafi akan cewa ranar 27 shine daren yake zuwa, mafi yawa kenan. Shi yasa zaka ga cewa wasu kasashe da an yi daren 27 sun sai su watsi su tafi su, amma gaskiyar magana daren yana faruwa ne daga ranar 21 ko kuma ranar 23 ko kuma ranar 25 ko 27 ko 29. A cikin wannan kwanaki ake samun wato daren. Sannan kuma ba ta da wani alama sai bayan daren ya wuce. In daren ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a ga wato alama na cewa wannan ranar da daren ya wuce, to wannan ranar za ta fito haka ba ta da zafi da yake nan. Sannan wani lokacin ruwa ne aka gama an yi ruwa da shauransu. Sa'annan kuma ibada da mutum zai yi, dukkan musulmai muna sa ran cewa suna samun wannan dare. Komai lalacewa musulmi yana samun wannan dare. Kaman idan rana ta faɗi, to daga lokacin da rana ta faɗi kaga mutum zai samu sallar magariba, mutum zai samu sallar isha, sannan mutum zai samu sallar tarawih. Wasu ma za su tashi cikin dare su yi sallolin, kaga kenan mutum ya samu wannan daren. So ba musulmin da take wuce shi, sai dai wanda ya kasance ba cikin ibada in baya sallah, to wannan ko za ta wuce shi.